magana akan dawafi Ibn Baz alaihi rahmatullah a cikin majmu' fatawa an masa shi irin wannan tambayar sai yake cewa dawafi wani abu ne mai girma a cikin addinin musulunci dan sha'ira ne cikin sha'iruddin kina alama ce da ke nuna alamar ɗaukakan addinin musulunci dan abu ne da ake taruwa a zagaye gurbi mafi girma mafi daraja a ban ƙasa shi ne ɗakin Allah madaukin sarki mai alfarma ana yin shi ne guda 7 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maganganu da yawa akan fallar yin tawafi kamar akwai riwayar da ke cikin al-Mustadrak al-Sahih na Hakim manzo Allah yake cewa dukkan mutumin da ya tawafi ya daga kafarsa ya sauke kafa garin yin tawafin manzo Allah ya ce a kowanne daga kafa ana bashi lada guda 10 ana kankare masa zunubai guda 10 sannan ana daga darajar shi daraja guda 10 a riwayar da ke cikin Jami' Tirmizi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya daga kafarsa ana kankare mishi zunubi guda idan ya sauke kafarsa ana kankare mishi ana bashi lada guda da haka a kowanne daga kafa akwai bada lada a kowanne sauke kafa ta hagu akwai kankarar zunubi sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tawafu salatun manzo Allah ya ce mu sani dawafi fa sallah ce dawafi sallah ne manzo Allah ya ce fa idza tiftum idan za ku yi dawafi a dakin Allah mai alfarma manzo Allah ya ce fala takallamu illa bi khair manzo Allah ya ce kada ku yi magana sai da abin da yake alkhairi da haka tawafu salatun dawafi sallah ne wannan yasa malamai suka kalli wannan hadisin da na kawo yanzu na cewa at-tawafu salatun dawafi sallah ne manzo Allah ya ce in dai kuna dawafi kada ku yi magana sai da abin da yake alkhairi sai malamai suka rabu gida biyu wasu malamai Ibn Baz ya ce suna ganin babu laifi a iya wa mutum dawafi saboda hadisin shubruma da wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana cewa labbaik Allahumma an shubruma sai manzo Allah ya ce shubruma kai waye shubruma sai ya ce akulli aw sadiqin ya ce dan uwana ne ko kuma wani abokina ne sai manzo Allah ya ce hal hajjta an nafsika kai ka kanka aikin haji ne sai ce a manzo Allah ya ce hajji an nafsika summa hajji an shubruma ka wa kanka aikin haji sannan ka wa shubruma aikin haji to wannan kaga a cikin kawa dan uwan kawa kanka aikin haji sannan kawa dan uwa kuma a cikin aikin haji akwai dawafi to tunda kina har manzo Allah ya bada dama a yi dawafi ya suka ce ai a cikin component bangarorin ababen da suke hada aikin haji tunda manzo Allah ya bada dama a yi masa ayi wadan wani aikin haji kuma a cikin ababen da aikin haji ya kunsa akwai dawafi an yadda awa wani a cikin aikin hajin to suka ce babu lifi ana iya wa mutum aikin ana iya wa mutum dawafi na mustahabbi ko na nafila wannan ya halatta bangare na farko bangare na biyu kuma malamai suna ganin cewa bai dace ba saboda rashin samun wannan a matsayin rashin samun wannan abin da madogara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta ƙwarito annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ka wa wani dawafi ko wani ka je ka wani dawafi wani ka yi wani dawafi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu wani nassi daga wajen shi cewa a mutum dawafi kadai ba aikin hajji ba umra ba har ma suke ƙara da cewa ai manzon Allah ya ce at-tawafu salatu dawafi sallah ne yadda ka san bai halatta ka wa mutum sallah ba to haka kenan tunda dawafin ma sallah ne kenan bai halatta ka mai dawafi ba dan in dai ya halatta ka masa dawafi to ya halatta ka masa sallah Allah ya sa mun gane kaga kenan rashin ba da damar ka mai sallah ba a yadda ka mai sallah ba shi yake nuna kenan ba a yadda ka mai dawafi ba dawafi ma sallah ne da haka wannan kuma shine ikhtiyar na Ibn Baz alaihi rahmatullah cewa a haƙura da abin da shari'a ta bada dama a bar wanda shari'a bata bada dama ba sai a takaice ki cewa da haka ya halatta a wa mutum umra ya halatta a mutum aikin hajji hadisin shuburma amma bai halatta a wa mutum dawafi haka shi kadai ba tsurar dawafi bai halatta ba saboda hujjojin da muka ambata a baya wallahu a'lam